biya da shi tare ka tuna wannan ni'ima ne a baka mai maka escort amma ba kowa ke ganin sa ba sai shi annabi Isa din tukallimun nasa Allah ce ka tuna ni'ima da muka yi maka kana zance da mutane yana cikin abin da muka karfafa ka fil mahadi a lokacin da kake cikin tsumman goyo lokacin da kace inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya an zo ana shan mamaki ga ma'aifiyarka ta zo da wani abin da ba a taba gani ba ta zo da da ba uba Allah ya ce in sun tambaye ki ki juyar da yaro to da aka juyar da kai sai kace inni abdullahi su suka ce ah ya zamu yi magana da yaro kina juyo mana da fuskan yaro yana fuskantar mu sai ce inni abdullahi ni bawan Allah ne atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubashirin shi daga cikin wannan abu wannan din ma yake suna kulubuna akan natsuwar da da muke da shi yaqini ma annana jazimuna wa muqinuna tare da cewa mu jazaman masu yaqini ne bi qudratillahi alaiha da kudiran Allah zai iya yin wannan wa bi risalatika kuma da kai kuma zaman to wanka manzon Allah ne wannan mun yi imani da komai wa na alama dan mu sani mu ƙara sani akan abin da muka sani an qad sadaqtana lalle kai ka gaskata mu inda Allah inda allazina lam yahduruha min bani isra'ila da wanda basu samu haka nan ba daga bani isra'ila liyazdadal mu'minuna domin mu'mine daga cikin mu minhum bi shahadatina su gane shaidan mu bi tuma'aninatin wa yaqina da natsuwa da kuma tsakankancewa wa yu'minu bi sababi ha kuffaruhum wanda suke baragurbi a ciki su yi imani alaiha da wannan shine muka yi wato misali mu mun roki wannan abin ne ba don muna shakka ba saboda masu imani a cikin mu su ƙare imani wanda suke baragurbi kuma su fito fili mun gane ko wannan annabi Ibrahim ma ya tambaya ko ya tambaya ya ce Allah ka nuna min yadda kake raya matattu Allah ya ce ah baka yi imani ba ne alabara ce na imani walakin li yatma'inna qalbi saboda zuciyata ta samu natsuwa sosai ce to shike ikaza to shine kusan irin wannan sai me ana kuna alaiha min ash-shahidin mu zamo masu shaida akan wannan abu illa allazina lam yahduruha min bani isra'ila ga wanda ba taba samu wannan ba daga bani isra'ila mun samu mun yarda da Allah mun yarda da kai mu ƙara kuma imani shi yasa muka tambaye ka qala isa ibn maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-samaa'i takunu lana 'eeda تقول لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال عيسى بن مريم النبي عيسى يا بعد دشر الدا سيأتي عيسى بن مريم كين. اللهم يا أبنجي ربنا أبنجي ممهلي تشمو أنزل علينا مائدة من السماء الله كسوك من دك بكي دك سماء تكون لنا عيدا يزمان تومون أجيشي كومون روان نرانا يزمو منا جرم ماشي مميدشي أبين كومي كون سن إيدي كو إيدي أزويا ونشي كراما أزويا ونشي كراما سيمو جرم مونا أبين سيمو ميدشي إيدا muna da idi saboda wani alfarma da Allah ya yi mana li awwalina da mutanen mu na farko wa akhirina da wayanda za su zo bayan mu wa ayatan minka kuma ya zama aya ne daga gare ka ikonka warzuquna ka azurta mu
wa anta khairuz zurrazikina Allah kai ne fiyayyen masu arzuta in akwai wani mai arzutawa ma bai kai Allah ba kaga an kure addu'a ko to sai aka yi yaya qala Allah inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibuhu 'adaban la u'adzibuhu ahadan min al-'alamin Allah ya ce qala Allah ubangiji an sa masa inni munazziluha ni zan saukar da ita bit takhfif wa tashdid munazziluha ko munziluha duka zai dauka alaikum za mu saukar muku da shi fa man yakfur wanda zai ke butulcewa ba'du bayan wannan abin ya sauka minkum daga cikin ku fa inni u'adzibuhu azaban Allah ya ce zan azabtar da shi azaba la u'adzibuhu ahadan min al-alamin irin azaban da ban taba yi wa wani al'umma ba a cikin alamina talikai alamina dai kowa ya san alamina talikai gaba daya sama da ƙasa da tsakiya su ne alam to zan azabtar da wanda ya saba ma wannan irin azaban da ban taba yi wa wani ba sai aka yi yaya nasi sai yayi shiru ku fahimci maganan to nan aka samu maganan malamai da yawa wasu suka ce an razanar ba saukar ba wasu malaman kuma an kakkasu ne suka ce an saukar a cikin wanda aka saukar shine muke magana yanzu almunafiquna Allah ya ce alami zamanihim alamina mutlaqan fa innahum shikenan shi aka saukar fa innahum masahu qiradatan da aka saukar sai aka shafar da aka shafe su me yasa aka shafe su saboda sun saba fa man yakfur wanda ya fitulce da constitution da zan tsara muku kan saukar da wannan abu ba'adu to zan masa azaba wanda ba taba yi ma wani ba to shi aka ce an shafe su an maida su birrai an maida wa'ansu aladu walam yu'azzib bi misli zalika Allah bai azabtar da wasu irin wannan bagairuhum kaman su wa qala Abdullah ibn Umar imamu ahli sunnah Abdullah dan Umar yace anna ashaddan nasi azaban yawmul qiyamati mafi tsananin azaba ranar tashin alqiyama almunafiqun munafiqai wa man kafara da wanda kuma ya butulce min ashabil maida da kuma ashabul maida wanda su wanda muke maganar sunna wa ali fir'auna da mutanen annabi fir'aun astaghfirullah annabi fir'auna da shi da mutanen mutumin nan fir'auna to waɗannan su ne ukun da suka fi kowa shan azaba to shine aka maida su aka shafe su mutun na ganin dan uwansa ina tuna muna kanana wani malamin mu yana yana mana tafsirin nan ya ce shi mutum ya zo yana shinshina ɗan uwansa yana shinshina ya san shi amma ba zai iya canza shi ba yana shinshina shi yana kuka shi kenan fa umiru shi kenan hadis nazalat al-ma'ida khubzan an saukar musu da wannan abun akwai argifa guda bakwai akwai manya-manyan kifi manya-manyan kifi su ba soyayyu ba su ba dafaffu ba su ba gasassu ba shi kawai ka ga yadda ƙarshen daɗi yake fa akalu suka ci minha a gare ta hatta shaba'u kowa ya ci ya ƙoshi haka ibnu abbas ya ce wa fi hadisi wani hadisi unzilatul ma'ida an saukar da ma'ida minas sama'i daga sama khubzan khubzi ne gurasa walhaman da nama wanda yake ba za baka san yadda aka dafa shi ba wa umiru sai aka ce musu aka musu umurni Allah ya khunu kada su yi ha'inci fa wa Allah ya dakhir wa la yadakhiru kada su ci su boye wani isbai a safiya in ka cika koshi sai ka tashi kaza shi ko dan kokofi ba zai yarda ba yana neman na gobe fa khanu sai suka yi ha'inci suka bo wa dakhiru suka boye fa masahu shi aka shafe su qiradatan birrai wa khanazira da khaladu fa ashu suka rayu salasata ayyam kwana uku sun mahalaku sai kuma aka halaka su Allah kiyaye
bayani na kansa dai amma babu lokaci ya kamata mu kwana nan inda mun bude karatu ne da umurnin malumma Allah ya ba mu lafiya Allah ya ji kan wayannan marigayan assalamu alaikum كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا الله من لوقنك الله ككارم مال الله فيا الله ككارم إيماني الله ككارم استيمكو wannan bayin Allah da waɗanda dazu muka yi jana'izan su muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama Allah sa aljannar firdausi ita ce mu koma mu ma Allah sa aljannar firdausi ita ce mu koma ya Allah muna roƙonka wannan tsanani da ake ciki na tsadan kayan masarufi da kayan abinci muna roƙon Allah ka mana sauki ya Allah muna roƙonka Allah ka yi mana albarka Allah ka yi wa malumanmu albarka Allah ka yi ma iyayenmu albarka Allah ka yi ma yan agajinmu albarka maluman da suke karanta da mu dare da rana safa da yamma Allah ka kara musu imani Allah ka kara musu taimako Allah ka sa a gama lafiya ya Allah wannan azumi da muke ciki ya Allah ka karba mana kyawawan ayyukan mu Allah ka gafarta mana zunubanmu Allah ka yafe mana kurakuranmu ya Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين